to da haka dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne manzon Allah ne dukkanin waliyai in ma walittakar tasu ta tabbata to bayin Allah ne ba kishiyoyin Allah bane ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya ƙarya ne duk wanda ya ga maka ƙarya yake ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba kan a haife shi in ka ce shi yake gudanar da duniya to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana me ya canja da aka haife shi tun kan a haifi Sidi Abdul Qadir tun kan a haifi Shehu Tijjani tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha kwana da wuni dai awa 24 ne ko ba haka ba damuna rani bazara kaka da aka haife shi an daina an ƙara dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da 6 babu manzo Allah ya